mai kambun kare ba zai sallah ba don koya yi ma abin zazayi. Gyararre ne haka ɓacacce ma ɓacacce ne. In ka gyara sai a yi baka ɓatanci, wanda ya ɓaci ya riga ya gama ɓaci. Don Allah wadai irin hali na munafurci, malam kai gyara da rayuwa ta yi inganci. Mai neman kafanka ne wahalalle ne, wannan fa abin ai Allah sarki ne. To in kai gidanku 'ya'yan yara ne, mun gode amu a 'yan dattijai ne, wanda ya fi ka ya riga ya girme.